Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da yammaci. Kamar da kuke gani muna tare da Kofar Audu na cikin shirin fim ɗin daɗin kowa, wanda zan so mu ji ta bakin sa musamman akan abin da ake ta yaɗi na cewar wasu mazambata sun zambace shi na wasu maƙudan kuɗaɗe. Kofar Audu me gaskiyar lamari? To, wannan abu da ya faru gaskiya al'amari ne. Me zan ce gaskiya al'amari shine ranar 21 ga watan Jun da misalin ƙarfe 10:30 na dare na je Fidelity Bank da yake Zoo Road da na je in ciri kuɗi. So a lokacin na je mashin na farko bai bani ba, na sake komawa mashin na biyu. So mashin ɗin nan na biyu sai ya bani amma bai bani kuɗi ba, yayi counting amma bai bani ba. To sai shi wannan ɓarawon sai ya shigo yake tambaya cewa ya wannan mashin ɗin yana biya? Sai na ce yayi counting amma bai bani ba, wancan baya biya. So sai ya ce min wani banki ne katin ka? Sai na ce mai FCMB. To ashe already shi ɓarawo ne ya shigo da katuka da yawa, ashe ya ɗauki FCMB ɗin ya waro. Sai na ciro kati na kawai sai ce bani in gwada ma, ya zo daidai gefen kunne na sai na bashi. So bashin da zan yi sai ya danna wurin proceed sai ya ce min sa pin number. Sai na sa akan idonsa komai, ashe shi already ya canja, ya ce ya ƙi. Na ciro kati na ce in goga aka ce a'a in je. Kawai shine ina fita na je nan total akwai opposite da godiya in ciri kuɗi, kawai ina zaro wayar sai na ga alert an ciro min kuɗi. To a nan na gane an ciro min wannan kuɗi. Daga nan kuma kai ta neman sa har Allah ya sa muka kama shi yanzu haka muna kotu. An samu nasarar kama shi kenan? Yes, yana kotu insha Allah. Na'am, to na kira kake da al'umma dan wurin kiyayewa? So a riƙa kula sosai in an je wani ATM, in mutum ya tambaye ka da Allah waye na ƙarshe, to duk wata tambaya da zai kare ma tambaya ba security, saboda suna amfani da ɗan magic haka, Allah zai kiyaye. Masha Allah.